ce Zakiru shi ma ya tashi shi tashi music ai boya idan Zakiru shi kasa shi Zakiru ba irin wannan ba ai bo shi ka son ataka wala ga Usman Shambiye ga Zakiru ga Aibu Hassan duka ga su an haɗe Usman Sarki Shambiye da shi da Zakiru da Aibu ga su duka sun haɗe wannan kyautar girma mai daraja president de la republique alhaji Muhammadu Isu kai wai ya kaka wallahi